أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. cikin yardan Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai za mu ci gaba da karatun littafin nan na Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala min da ila Allah wahada. Yau insha Allah muna darasi na kusa da ƙarshe a cikin littafin nan, darasi na 25, yanda muke bayani akan fada'il na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da yanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗin Allah ya fifita shi akan kowane annabi. Duk wani abin da Allah ya ba mu wani annabi, to kafin wannan annabin ya samu, annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya samu hadda ƙari da wuce wannan wajen. Mafi girman misali a wannan shine hadisin nan da annabi sallallahu alaihi wasallam aka rawaita daga gare shi yana cewa ma min nabiyyin min al-anbiya illa wa qad utiya min al-ayati ma amana ala mislihi al-bashar wa inna ma kana alladhi ututihu wahyan awhahu Allah ilayya fa arju an akuna aktharahum taba'an ko atba'an ila yawm al-qiyamah. Manzo Allah yake cewa duk wani annabi da Allah subhanahu wa ta'ala zai turo, kafin Allah ya turo wannan annabin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi abin da zai gamsar da dukkanin jama'an da zai kira su su bi shi. Kuma ni abin da Allah subhanahu wataala ya bani wahayi ne, wanda wannan wahayin kuma Allah ya sa min mu'jiza a cikinsa. Ina fatan cewa dukkanin annabawa za a bani abin da ya fi nasu yawa, kuma dukkanin annabawa zan fifice su masu yawan mabiya. Wannan yana da cikin kususiya da Allah ya ba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa kowane annabi da abin da Allah subhanahu wataala ya bashi ya keɓance shi da shi, amma ni kuma an bani abin da ba a ba ma kowane annabi ba tun farkon duniya ila yawmil qiyamati. Abin da Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah bai taɓa ba ma wani annabi ba tun farkon duniya har tashin alkiyama. Wannan hadisin manzon Allah ya taro shi, annabi yana cewa utitu khamsan lam yutahunna ahadun qabli. Akwai abubuwa guda 5 da annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗin cewa wa'innan abubuwan ni kada aka baiwa. Yace utitu khamsan lam yuta'unna ahadun qabli min al-anbiya. An bani wasu abubuwa guda 5 wanda kafin ni duk annabawa ba a taɓa ba mu wani ba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko yace nusurtu bir-ru'bi masirata shahrin. An karfafe ni da duk lokacin da na tinkari makiya, to garin da zan je su shiga cikin wato fargaba da tsoro tsawon wata guda. Tafiyar wata guda, ba wai garin tafiyan wata guda za yi kafin a isa wannan garin, to zan kai ga wannan garin za su zama cikin firgici. Wannan Allah subhanahu wataala ya karfafi manzo Allah da runduna na tsoro, rundunan da ba a ganin su. Ya sa mumini idan ya tsananta wajen kiyaye Allah, to Allah subhanahu wataala yakan saka dukkanin wani makiyinsa ya zama yana cikin jin tsoronsa. Saboda wannan mutumin, daga lokacin da ka zamto ka cire tsoron kowa a ran, ka sa tsoron Allah, to za ka kai kuma baka jin tsoron komai, kuma komai zai ji tsoronka. Akwai kisan da ake barawa na sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. An ce wata rana sayyidina Abdullahi bin Umar ya shigo garin Makka, sai ga ana ta gudu. Shi ake cewa menene jama'a suna gudu, sai ke ce menene, sai suke cewa ai wani dabba ne ya shigo, shaggan jeji ne, kamar a ce zaki ko damusa, wanda daga cikin dabbobi da ake tsoro. Sayyidina Abdullahi bin Umar sai aka ga ya tinkari kan wannan dabban da ake magana. Jama'a da suka ga ya nufi wannan dabban, sai ya juya baya. Sai ake tambayan shi, abun mamaki, kowa yana jin tsoro yana fita da gudu don tsoron wannan abun tsoro da ya gani. Kai kuma gashi nan ka tinkara abin da ake tsoron, kuma abin tsoron ya juya barka. Sai ce akwai wata magana ne wanda ya kiyaye cewa man khafa Allah khafahu kullu shay. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to komai ma zai ji tsoronsa. To ya daga cikin wannan mu'jiza ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zama to kana jin tsoron Allah, zaka ga duk wanda yake jin shi matsafi ne, to tsoron ka zai naji, hatta allan bokan tsafin sa da na tsoron ka. Shi yasa zaka ga mumini kurwarsa tana da ƙarfi, shine kurwa irin ta sayyidina Umar ibn Khattabi radiyallahu anhu. To idan mutum yana son Allah ya jefa masa wannan alkhairi, ya zamto duk inda ka tankara za ana tsoron ka. Duk yanda kake ganin wani mutum ne makiri wanda ya kamata a ji tsoronsa, sai ji tsoronka, to ka sa tsoron Allah a cikin zuciyanka. Duk zuciyar da ta zamto Allah kawai take tsoro, to zaka ga komai na tsoron wannan zuciyan, ba dan sharrinka ba, sai domin alkhairinka.
mafi sharrin mutane inji manzo Allah shine wanda zaka ga ana tsoronsa dan tsoron sharrinsa. Mutum da ka ga dai zo je salamu alaikum, kaga kowa ya shiga cikin tsoro, kuma ba wai wani alkhairi ne wa mutane ba kuma wani alheri yake yi ba, a tsoron sharrinsa ne. sai ka gani ko me yace ba sai a dauka a bashi, ko me ya faɗa sai a yi masa. To wannan yana cikin mutum yana cikin mafiya sharri a cikin halittan Allah. To amma idan mutum yana kuma so ya zama mafiya alkhairi, shi kuma komai zai ji tsoronsa, ba dan adam ba, har dabba, har gini, har abin da bayi motsi, to zai ji tsoron ka idan kana tsoron Allah. Domin Allah ne zai sa komai ya kaskantar da kai gare ka, saboda kai kuma ka kiyaye tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoron ka. To wannan yana abu mafi girma wanda sahabbai suke takama da shi, shine tsoron Allah. Shine abu mafi girma da waliyan Allah suke takama da shi, wanda idan mutum tsoronsa ga Allah ya karfafa, sai Allah ya gadan masa da wannan sirri na mu'jizan manzo Allah, ya zamto komai yana kiyaye maka, hatta sharri, hatta shaydan sai zama yana guje maka. To manzo Allah ya ce yana da abubuwa guda 5 da aka keɓance ne da shi, wanda wayannan abubuwan kowane annabi daga cikin annaban Allah babu wanda ya same shi, ko buri ma bai yi ba, domin ba za a bashi ba. Na farko shine nusurtu bir ru'bi masirati shahrin, an karfafe ne da firgita makiya gwargwadon tafiyan shekara. Idan manzo Allah zai sauko gari da sunan yaƙi, to wannan garin da ku shiga cikin fargaba, abubuwan ban tsoro yana ta faruwa, domin mafi girman runduna daga cikin rundunar Allah shine tsoro. To wannan na biyu shine manzo Allah ce waju ila dil ardu masjidan wa tahura, an sanya mun masallaci, ko ina masallaci ne. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin al'ummansa ne kawai za a dauki bola a share kuma a fara sallah, kuma Allah subhanahu wataala ya karba sallan kamar yadda zai karba a ko ina, kamar yadda ya karba a Baitul Qudus, kamar yadda ya karba a garin Madina, kamar yadda ya karba a garin Makka. Bambanci kawai shine wanda aka yi a garin Makka yana da lada sama da ladan da aka yi so 100, wanda aka yi a garin Madina na da lada 1000, ko kuma kamar yadda wani ruwa 1000 da yanda dai yake zuwa dai. To kowanne da irin falalan da Allah subhanahu wataala ya kidaya. Amma dai duk yanda aka gina masallaci, wannan masallacin in an yi wa Allah ne ya zama ɗakin Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada. To wannan na uku daga cikin abin da Allah ya keɓance manzo Allah shine manzo Allah ya ce fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salatu falyusalli. Wancan na daga cikin nabi kenan. Wa uhilla lil ganaim, an halatta mini ganima inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa lam tuhalla li ahadin qabli, ba taba halatta ma wani ba kafin ni. A annabawan baya idan mutum zai sadaka a zamanin da ya wuce, zamanin magabata, idan mutum zai sadaka lokacin kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to idan dabba ne, a maimakon ka yanka rago a yanka nama a ci a raba naman sadaka, ba haka ake yi ba. A maimakon ka ɗebo zakka ka tara ka raba wa talaka, duk ba haka ake yi ba. A maimakon ka ɗauki dukiya ka bar, duk ba haka ake yi ba. Wannan abin da kace ka ba wa Allah, ware shi zaka yi a gu ɗaya. Idan ka ware a gu ɗaya zaka tara, in Allah ya ga dama ya karba, to sai Allah ya turo wuta sai ya kona wannan abin. Amma idan Allah subhanahu wataala bai karba ba, sai ka samu dabbanka a wannan wajen, ko ka samu ya mutu, ko ka samu dukiyanka a wannan wajen sun ɗalɗalce, sun ɓeɓece, sai dai ka tattaro. Allah baya so. Amma mu al'umman manzon Allah, Allah ya suturta mu, ya rufa mana asiri, ya sa zuciyarmu cikin kwaɗayi, ta yadda duk lokacin da ka yi wannan alkhairin, ko da Allah bai karba ba, kai dai Allah ya sirta maka, gobe ba za ka samu discouraging ba za yi discouraging ɗinka ba, da ka sake kokarin ka sake yin wannan alkhairin. Kaga shi kanshi wannan alkhairi ne. Sabanin bawa wanda yake kangararre, idan ya ga ya Allah bai karba ba, gobe ma sai yaki. Sannan na biyu, Allah bai nuna maka karban a zahiri ba, ta yadda ba za ka fandare ba, ya zamto idan kai ɗaya kaga an karba, ko kai kana jin kai kawai wani ne. Amma su a baya ba haka aka yi. Mun muke san Kabila da Habila, za mu ga duka dai yanda ka ji labarin nan haka aka yi. To ashe hakika mu al'umman manzon Allah, daga cikin mafi girman abin da Allah ke karba shine ganima. A kaida an da daga yaki za a tara ne wuta ya zo ya ci. Amma al'umman annabi, Allah sai ya ce a raba wannan sadaka talakawa su ci, in sun ci an bawa Allah subhanahu wataala. Wannan Allah ya wakilci karban abin ta hanyar mu talakawa wanda suke al'umman manzon Allah. Sannan na uku, wa watitu shafa'a, an bani ceto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an bashi ceto. Wannan ceto din nan akwai ash-shafa'atul uzma, akwai ceto da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kebance shi da shi tun a duniya, akwai kuma ceto wanda sai a ranar tashin alkiyama. Wannan maganar ceto musamman irin wannan lokaci, akwai wanda suna da musulunci wasu sabbin gurbatun ake, mutum wai yana inkarin cewa wai manzon Allah zai ceto ba, cewa Qur'ani bai ga yanda Allah subhanahu wataala ya ceto ba. Wannan fahimtar gurbatacciya ce, kuskure ne a cikinta,
babu dalili ingantacce da ya tabbatar da wannan. Nassi alqur'ani ya tabbatar da akwai masu ceto, nassi hadisan manzo Allah ya tabbatar da akwai masu ceto, balle kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi cetonsa ceto ne magamiya, ceto ce ta daban sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Manzo Allah yake cewa an bani wannan, Allah ya muni wannan baiwa, wa kana annabi yub'asu ila qaumihi wa bi'ithu ila an-nasi kaffa. Kowane annabi ana tura shi ne zuwa ga wasu kidayu a cikin jama'ansa, amma ni an turo ne ga mutane ga baki ɗaya duk duniya. Kowa an turo shi ne, an turo manzo Allah ne yayi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan muka duba wannan ruwaya ne wanda yake da hanyoyi daban-daban. Shi yasa a wani ruwayan kuma manzo Allah cewa yake fitu alal anbiya bi sittin, abubuwa shida ne aka fifita da su akan annabawa, ba abubuwa guda biyar bane, wanda daga cikin manzo Allah ya utitu jawabi alkalimi, an ba ni tarin zance. Idan Allah ya furta lafazi ɗaya tak, wannan lafazin sai ya yalwaci dukkanin ilimin halitta. Shi yasa manzo Allah ke cewa utitu jawami alkalimi, an ba ni tarin zance. Maganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin magana masu yawa, magana ne wanda yake yin su daidai, kuma wannan maganganun sai su tare dukkanin hikima. Shi al-imamu yake cewa ulumul baraya ko ulumul wara fi lafzatin min kalamihi, dukkanin ilimin halitta yana cikin ƙwayan lafazi ne in annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗe shi. Wani ɗaya daga cikin turawa wanda ya yi bincike, ana hira da shi akan mashakil, irin matsalolin da ya kewaye al'umma a yau, yaya za a samar da mafita a gare su. Ya ce wannan matsalolin da suka yi yawa wa al'umman musulunci yau da al'umman duniya baki ɗaya, ya ce da akwai wanda ake gaya wa suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana nan, ya ce kafin ya sha kofin shayi zai ba wa duniya mafita akan dukkanin matsalan da ake ciki. Ashe dukkanin matsaloli da kowane irin ilimai, lafazi ɗaya ne idan manzon Allah zai yi, zai gamsar da dukkanin halitta, zai kawo ma kowa mafita, kuma kowa zai samu hutu daga cikin wahalar da ake ciki a duniya. Wannan yake da shi rashin maganganun manzon Allah shi ya jefa duniya halin sira da nizal da ake ta ciki. Wannan yana neman ya fi wannan, wannan yana so ya zalunci wannan, wannan yana so ya karfi akan wannan. Da a ce an biye wa zancen manzon Allah, to da duka an samu sawaba, kuma da duka an yi huta. Sai dai Allah bai tsara za a yi haka ba. wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Allah ya halicce mu ne don a yi ta wannan sabani, kuma akwai sirrin Allah cikin irin wannan aiki din. Allah ka ba mu ikon biyayya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah tukun ya jiro nan guda biyar, an jarabci, an bani baiwa na a jefa abokan gaba tsoro a zuciyansu, an halatta mini ganima, an sanya mini ƙasa ta zamto masallaci kuma wajen tsarki, sannan an turo ni zuwa ga halitta gabaki daya, sannan na ƙarshe wa khotima bin nabiyun, ni an na cike dukkanin annabawa da suka zo akwai wani zai iya biyo su, amma annabi shine al-aqibul ladhi la nabiyya ba'dahu. Tun da yazo babu wanda zai sake zuwa, wannan shi kadai ne Allah ya yi wannan, domin tun da yazo an gama gani lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah, shine wanda hakikanin hujjan Allah. To tun da yazo babu wani wanda zai sake dawowa. To shi yake cewa fi tafsir ruhul bayani inda ayatin, a cikin littafin nan tafsirul ruhul bayan, a wani aya da Allah yake cewa fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk yanda kuka fuskanta nan zatin Allah yake. Ma nasuhu yace ga nasu malamin yurwa anna imam al-haramain Allahu darajatahu fi ad-darain nazala bi ba'd al-akabir dhayfan. Akwai ɗaya daga cikin malamai ana ce mishi al-imam al-haramain, wata rana ya sauka a gidan wasu manyan bayin Allah na mutanen da. Fataba indahu al-ulama wal akabir fa kama wahidun min ahli al-majlis, malamai da kuma shugabannin gari duka sai suka taru kasancewan ga imam al-haramain, ba daga cikin limaman Madina da Makka tun a wannan lokacin. To sai ya zamto al-akabir sun taru a wannan wajen. Wannan al-akabir din da suka taru shine akwai mutanen gari duka, kowa ya ji labarin al-imam al-haramain ya zo. To da kowa ya taru sai ɗaya daga cikin manyan da suka zo wannan mahadartan sai ya tashi, sai ce yana da wani jawabi. Faƙala mad dalilu ala tanazzuhi ta'ala anil makan, sai ce ina so ne tambaya, me dalilin da yasa yake nuna cewa Allah subhanahu wata'ala baya zaune a wani waje? Wani dalili ne za a bamu mu gamsu cewa Allah ya tsarkaka ga dukkanin mahalli? Ba za a ce Allah yana cikin ƙasa ta dunkule shi ba, ba za a ce Allah yana cikin sama ta dunkule shi ba, ba za a ce Allah yana gabar ta dunkule shi ba, ba za a ce yana yamma ta dunkule shi ba, kuma ba za a ce yana tsakiya ba. Allah yana nan ne muhitun
Allah min wara'ihim muhit, Allah yana ko ina, duk inda bawa zai je to inan bata killace Allah ba, kuma Allah bai takaita a wani waje ta hayyuzi ba. Sai ya ce to yaya wani hujja ne zaka bamu mu gamsu cewa ubangiji madaukin sarki ya tsarkaka ga dukkanin makani? Domin idan an ce Allah subhanahu wataala yana zaune a sama, to yana nufin cewa sama ta rike Allah, Allah yana bukatuwa ga sama kenan. Idan ka ce Allah yana cikin ƙasa ne, ƙasa ta dunkule ubangiji. In ka ce yana gabar ko kudu ko yamma ko arewa, amma kuma Allah da kanka yana ce maka fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda ka nufa nan Allah yake. To yaya za mu yi mu gamsu da wannan karatu? In ji wannan mai tambaya, bayan Allah ya tabbatar mana cewa baya bukatuwa ga komai. Fakala sai ce addalilu alaihi qawlu Yunus fi batn al-hut, yace daga ciki kuma bayan gashi Allah da kansa ya faɗa mana, yana ce mana ar-rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mai rahma ya daidaita akan al'arshi. To idan har Allah da kansa ya ce ya daidaita akan al'arshi, wani hujja ne za a bamu wanda za mu gamsu cewa Allah ya tsarkaka ga makani? To faqala dalilu alaihi qawlu Yunus, sai wannan malamin sai ya ce to ai dalilin gashi nan shine faɗin annabi Yunus a cikin alqur'ani a cikin suratul anbiya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Tsarki ya tabbata ga gare ka ubangiji, domin ni na kasance ɗaya daga cikin bayi wanda suke azzalimai. Wannan aya yana da cikin wato ismullahi al'azam, wanda idan mutum yana cikin tsananin rayuwa ko yana cikin damuwa, to idan har yana so ya samu mafita a cikin al'amarinsa, ko da a ce kai ne kake da laifi, saban Allah ne ya maka tsanani, Allah ya jefa ka a cikin wannan yanayin, ko kuma ka aikata wani laifi ne aka hurga ka a cikin firzin ko wani makamancin irin wannan al'amarin, to ka lazumci karanta wannan addu'an, Allah subhanahu wataala zai dawo maka mafita a ciki. In muka duba cewa annabi Yunus alaihi salatu wassalam, lokacin da ya zamto ubangiji madaukakin sarki ya turo shi, har ya kai ga cewa annabi Yunus alaihi salatu wassalamu an zo akan jirgi, Allah subhanahu wataala ya sa jingirta tangal aka ce da a samu mai laifi a cikin ku, shine dalilin sa ne, in ba haka ba za ta kifa. Karshe annabi Yunus aka hurga cikin ruwa, annabi Yunus ya fada cikin ruwa. Bayan ya fada a cikin ruwa kuma kifi ya haɗiye shi, kifin ya haɗiye shi tsakar dare, a cikin wannan yanayin duhun ruwa. Tukun kuma Allah subhanahu wataala ya tsamo shi da wannan kalma, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To idan mutum yana cikin tsanani na damuwa ko kuma mummunan hali mawuyaci na rayuwa, to ya karanta wannan addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Malamai suka ce duk wanda yake karanta wannan addu'an, musamman bayan yayi nafila raka'a 2 a cikin duhun dare, ya karanta shi so 100 babu daya, ko ya karanta so 111, to wannan mutumin Allah subhanahu wataala zai masa mafita a cikin al'amarinsa. Wanda kuma ba zai iya haka ba, yana karanta kafa 11 a dukkanin bayan sallah, to idan mutum yana karantawa, dukkanin abin da ya zama maka damu to da Imam al-Haramain ya karanta wannan aya, yace ita ce ayar da take nuna cewa Allah baya zaune a sama ko baya zaune a ƙasa, baya gabar, baya kudu, baya arewa, kamar yadda ɗaya daga cikin mawaƙan nan kuma ɗaya daga cikin jinayen manzo Allah Sharif Rabi Usman Baba yayi waka mai suna Babu Tantama, wanda yake cewa Allah baya nan, baya can, baya gabar, baya kudu, baya sama, baya ƙasa. Wasu ka ce ya kore Allah, ba kore Allah bane, tsarkake ubangiji ne. Domin Allah subhanahu wataala abin da ya faɗa din kenan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Fata'ajjab al-hadirun, mutanen da suka zo sai suke mamakin al-Imam al-Haramain, ya za a yi ka ce wannan ita ce hujjar da take nuna cewa Allah subhanahu wataala bai zaune a sama, ita ce hujjar take tabbatar da kuma Allah subhanahu wataala bai zaune a ƙasa, ya za a yi? Fata'ajjaba minhu an-nadiruna faltamasa sahibu ad-diyafati bayanahu, sai shi wanda ya sauka a wajen sa din sai ya ce to malam ina so ka dan kara mana bayani akai, ba mu fahimci wannan bayanin wannan ayan ba. Wa qala al-Imam al-Haramain sai yake cewa ha huna faqirun madyunun bi 1000 dirham addi an hudainahu hatta ubayyinahu. Yace to anan kafin na maka bayani, ga wani ya zo ya koka min, ana bin shi bashi kuma shi talaka ne, dinare 1000 ake bin shi, saka ka biya wannan bukatar sa, in Allah da ni kuma zan yi bayani. To mutumin take ce to babu komi,
ya biya wannan bashin da ake bi. To al-Imam al-Haramain daga amsan da ya bayar wanda yake nuna cewa ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa ba ta nufin Allah yana zauna a ƙasa, kuma ba ta nufin cewa Allah subhanahu wataala yana tahayyur da wani makani ko sama ko ƙasa ko cikin ruwa ko kuma gabar ko yamma ko kudu ko arewa. Sai ce to bari in yi bayani. Sai ke cewa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa, yana cewa lamma zahaba kasan annabi sallallahu alaihi wasallam lamma zahaba fil mi'raj, lokacin da ya tafi Isra'i yayi mi'raji ila ma sha Allah, iya gwargwadon yanda Allah subhanahu wataala ya so na daukaka. Kala annabi ya ce la ukhfi sana'an alaik, ya ubangiji ni din nan bazan karar da yabo a gare ka ba na kididdige yabon da nake a gare ka. Anta kama afnaita ala nafsik, kai Allah kamar yanda kai yabo gare ka in ke maka yabo da yaban da kai wa kanka. Anan mahalli shahid shine anta, ma'ana manzon Allah yana magana da wanda yake mawjud al-hadir, wanda gashi anan yana nan da shi kuma yana samamme ne a wannan wajen, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce sammai na ɗaya, na biyu, na uku, na hudu, har yanda babu sama din. Wala mabtili Yunus, amma lokacin da annabi Yunus shi kuma Allah ya jarabta shi bith dalma a cikin duhun dare, kuma cikin duhun ruwa, duhun kifi. Shi ma kaji abin da yake faɗi fi ka'ari batnil bahri, yana cikin fi ka'aril bahri bi batnil hut, yana cikin zurfin ruwa kuma a cikin kifi. Shi ma ga abin da yake cewa la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin, babu wani Allah sai kai, tsarki ya tabbata gare ka. Anan ma la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin, yana cewa Allah babu tsarki sai gare ka, sannan kuma kai ne tsarki ya tabbata a gare ka, ni din ne ina kasance cikin azzalimai. Wannan shi abinda annabi Yunus yake faɗi a cikin duhun ruwa. To al-Imam al-Haramain yake cewa fa kullum minhuma khatabahu bi qawlihi anta, annabi Yunus da yake magana da Allah a cikin zurfin ruwa yana cewa Allah la ilaha illa anta, ma'ana yana magana da al-mawjud al-hadir. Shi ma manzo Allah da yake magana yake cewa la uhsi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsik, la uhsi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsik. Wannan mun gani har waje uku manzo Allah yana maimaita wannan damir na al-mukhatab. To idan har haka ne yake cewa falau kana huwa fi makanin lama sahha zalik, da Allah yana sama ne lokacin da annabi Yunus ya faɗa ruwa sai yana magana da shi a matsayin ad-damir huwa. Da Allah yana kasa ne lokacin da manzo Allah ya hau kololuwan mukami sai yana magana da Allah a matsayin huwa. To amma sai zamto ba haka bane, da saman da kasa duka ana magana da shi ne a matsayin wanda yake al-mawjud al-hadir. Ala annahu laysa fi makanin wa fil hadis, yace wannan ne ma hadisin nan da manzo Allah yake kara bayani, la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kada ku fifita ni akan Yunus dan Matta, fa innahu ra'a fi batnil huti, ya gani a cikin kifi din nan ma ra'aytu fi ala al-arshi, abinda na gani na haske na ubangiji a mafi daukakan saman al-arshi. Yushir bi dhalika ila ma waqa lahu, wannan yana nuni ne akan mushahadar da manzo Allah yayi wali Yunus, da mushahadan da annabi Yunus yayi min tajallis zati, na saduwa da tajallin zatin Allah madaukakin sarki. To wannan shine karshen littafin nan na Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da'a ila Allah wahda. Amma bayan Shehu radiyallahu anhu ya ga rubuta wannan littafi, ya hada da wani bayani wanda ya mata mai suna khatimatun, cikamakin littafi. Qala al-allamatu al-arifu billahi al-gharifu al-muhibbu al-jani, yace babban malamin nan masanin Allah, sannan mai kwankwada cikin hadaran Allah, kuma masoyi a cikin hadaran Ubangiji, aljani min thimaril ulumi wal ma'arifi, wanda yake ɗasa a cikin ilimin sanin Allah da kuma ilimin ma'arifa, shine al-Imam bin Yusuf bin Ismail an-Nabhani fi kitabihi Nujumul Muhtadin, a cikin littafin son da ake kira da Nujumul Muhtadin. Al-Imam Yusuf bin Ismail an-Nabhani ɗaya ne daga cikin masoya manzan Allah wanda an musu tambari da ƙaunar manzan Allah. Yusuf an-Nabhani ya rubuta littattafai da yawa kamar irin su Hujjatullahi alal alamin fi mu'jizati sayyidil mursalin, ya rubuta littattafai irin su wato littafin da yayi akan fi tawassuli ala sayyidis sadati, wanda yayi akan tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rubuta littafi sun kai abinda ba su da iyaka, littattafai ne sun fi littafi 200, dukkaninsu kuma
hidmatan ne li janabin nabi sallallahu alaihi wasallam. to Yusuf Nabhani kafin zuwan shehu radiyallahu anhu ana ce masa khatimatu muddahir rasul. ana ganin da kansa kaman barasa ake samun wani malami da ya tsaya hidimta manzon Allah da hidima ba. to amma sai gashi bayan shi shehu radiyallahu anhu ya zo ya yi hidima wanda duniya ta sallama akan wannan hidiman da ya yi. Allah saka masa da alkhairi. to anan shehu ya kawo maganarsa wanda ya a cikin littafin Nujumul Muhtadin, wanda shi kuma ya tattauna ne game da fifikon annabi Isa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. domin malamai wasu suna so su kawo iskali wanda ba su sallama ga baki daya akan mukamin fifiko na manzon Allah ba, to sukan so su kawo iskali a wasu hadisai guda biyu. hadisi na farko shine hadisin nan na wato ceto da manzon Allah yake cewa lam yadhkur dhanban, annabi Isa bai ambaci wani laifi ba. to sai su ce to ai a wannan yana cewa annabi Isa ta'akhkhur kawai yayi, ba wai yana nufin mufadala bane na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan shi. wasu kuma sukan dauko ayan alqur'ani ne sai su dauko fadin Allah da yake cewa shi ruhullahi ne wa kalimatuhu alqaha ila maryam, sai su ce wannan yana daga cikin fifikon da Allah ya annabi Isa. to wannan ne yasa Yusuf bin Ismail an-Nabhani yace bari ya taro fifikon manzon Allah da annabi Isa alaihi wasallam ya nuna mana wanne ne mafifici. yace al-mufadalatu bayna sayyidina Muhammadin wa sayyidina Isa alaihi wassalam wa hana azkuru ijmalan. bari yi bayani akan fifikon annabi Isa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi nan bayanin a tare shehu ya kawo shi. al-farqu bayna sayyidina Muhammadin wa sayyidina Isa alaihi wassalam alladhi la yakhtalif fi ahad min al-mu'arrikhin al-muslimin wa ghayr al-muslimin. yace fifiko tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al'amari ne wanda musulmi dai masanin ilimi ba zai ja da shi ba, har wanda ma ba musulmi ba idan ya san tarihi ba zai ja da fifikon manzon Allah akan kowane annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. wannan kuma ya tabbata wanda ya rubutu akan mafiya shaharan shaksiyat na duniya, abradu shaksiyat, yace mafi girman mutumin da ya shahara a duniya ya fi kowa buruzi wajen iya karantar da halitta, yace babu kan manzon Allah, ko ba musulmi bane, kirista ne, amma ya tabbatar da annabi a number 1 sallallahu alaihi wasallam. yace amma wa atrukul hukma fi at-tafdil bainahuma ila al-munsifin al-musannifin. zan dauko littattafai na wanda suka rubuta littafi wanda suke da adalci a ciki, zan ciro dalilan da ke nuna fifikon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da fifikon annabi Isa, sannan kuma mu saka mufadala mu fahimci wane ne mafifici a cikin su. fa aqulu la shakka annahuma rasulani karimani lillahi ta'ala wahdahu. yace idan muka dubi zatin manzon Allah da zatin annabi Isa, za mu dubi dukkaninsu annabawan Allah ne, wanda kuma Allah yake son su kuma suna miƙa wuya ga Allah maɗaukacin sarki. dukkaninsu bayansa ne, abdullahi wa rasuluhu, bayan Allah ne, manzannin Allah ne. fallahu subhanahu wa ta'ala huwa al-maliku al-haqqu wa huma abadahu al-mukarrabani ladayhi. Allah shine sarkin kuma shine shugaba, majibincin al'amarin kowa, shine gaskiya. amma annabi Isa bawan Allah ne, shugaban annabi Muhammadu bawan Allah ne, dukkaninsu sun miƙa wuya zuwa ga Allah madaukakin sarki sai abin da yayi. Allahu akbar. min khulasatil khalqi wa kad kana kullu minhuma fi awwal amrihi da'ifan. kuma idan muka duba dukkaninsu tataccu ne a cikin halittar Allah. idan ka ce annabi Isa sai ka kura kaf mukamin halaran Allah gaba ɗaya kafin ka saka annabi Isa, domin yana cikin ulul azmi minar rusuli. idan kuma ka ce sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ka kura ka kaf mukamin halittar Allah kafin ka saka shi, domin shine sayyidu ulil azmi minar rusuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. sai ce amma idan muka ce za mu mukarana ta hanyar tarihi, mu dubi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu dubi tarihin annabi Isa alaihi salamu, to anan ne za mu gane fifiko da bambanci da bunƙasa da buwaya da daraja da cika da tuma da komi irin na shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. rashin sanin tarihi ya cutar da wasu daga cikin musulmai wanda suke ganin akwai wani hanyar da za su yi comparing tsakanin manzon Allah da wani annabi, to lalle akwai rashin fahimtar tarihi. yace idan muka duba annahu ma kana fi awwali amrihima da'ifani, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da annabi Isa dukkaninsu a farkon al'amarin su masu rauni ne, ma'ana rauni na rayuwa. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi babu uwa babu uba, annabi Isa ya tashi babu uba sai iya mahaifiya alaihi salam. to idan muka duba wannan
fa inna rabbahu azza wa jalla kawahu wa azzahu wa nasarahu, dukkanin su Allah ne ya karfafe su, ya taimake su, ya girmama su akan abokan gaban su. wa amarahu bi harbihim wa asamahu min dararihim wa lam yazal yarfa'u sha'anahu shay'an fa shay'an ila an mata wa jami'al arabi ta'iyatan lahu dakhilatan fi dinihi munqadatan li hukmi wasa'ir al-muluki. Yace amma idan muka dubi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tashi a lokacin da shi ma ya tashi da rauni, ta yanda shi ya tashi ba uwa, manzon Allah ya tashi ba uba, ba uwa, babu wani mataimaki, ba wani maceci, shi kadai ya tashi cikin al'ummar da karshe ya zo musu da da'awa, suka fito kowa ya ce zai yaƙe shi. Allah ya karfafe shi, ya ba shi ƙarfi, ya ce ka yaƙe su. Amma a cikin shekaru 23 manzon Allah ya gama dukka wannan abin, bai bar duniya ba sai da zama gabaki ɗaya daular Larabawa duka sun sallama wa Annabi Muhammadu, kowa na karkashin qabdata yaminihi sallallahu alaihi wasallam, kowa yana karkashin da'a da umarni ne na Annabi Muhammadu, wanda ya fara ba mataimaki ba komai. Ya ce to idan ka duba wannan kawai ya ishi ka gane wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda bayan wa'innan وسائر الملوك الذين سموا به ملوك الروم والفرس والقبط والحبشة حافظوا سطوته وبعضهم آمن به وبعضهم أرسل إليه الهدايا اتكاء بطشه. wasu ba daga ciki ba malarba bane, kamar sarakunan Rum, Farisa, Fasha, Habasha, dukkaninsu sun sallama al'amarinsa, sun kuma fara tsoron sha'aninsa tun kafin ya bar duniya. Wasu ma sun turo manzon Allah ku yangi, kamar irin su sayyidina Mariyatul Qibtiyya. Wasu kuma kamar sun karbi addinin Annabi, kamar irin su sayyidina Najashi. Wasu kuma a cikin su sun ma aje takaddun manzon Allah ne, kamar irin su sarkin Rum. Wasu kuma a cikin su sun yaga, amma ƙarshe sun lalace irin su sarkin Kaisar. Kowa ya ga irin abin da ya faru da su a Busra, kowa ya ga irin abin da ya faru da su. To duka wannan abin ya faru ne وما مات حتى اجتمع له 120,000 مقاتل من أصحابه الذين كل واحد منهم كان يفديه بنفسه وأهله وماله. kuma manzo Allah bai bar duniya ba har sai da ya zamto Allah ya tara mai mabiya wanda kowanne a cikin su zai iya bada dukiyansa, zai bada ƴaƴansa, ya bada ransa dan bashi kariya, har mutum 124,000. wannan wa annabi kawai Allah ya wannan abu a cikin dukkanin annabawa. walahu al-fadlu fi qubuli dhalika وأدواته التي بلغه بها هذا الشرف العظيم هي المعجزات وخوارق العادات التي أجراها سبحانه وتعالى على يده. wanda kuma duk wanda ya ɗauki rayuwa ya ba manzon Allah, shi yana jin ni ne ma na samu daraja, ni ne na samu aminci. Shi kuma abin da ya kai manzon Allah ga wannan mu'amala ce da kuma mu'jizozi wanda bai faru akan wani annabi ba kafin ya zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. wa a'zamu al-Qur'an, mafi girmanta ita ce al-Qur'ani. وما كان من عصمته له ممن يريد إذايته ونصره في الحروب وإلقاء الرعب في قلوب أعضائه ولو قبل الحرب بمجرد السماع. da irin abubuwan da Allah ya tara wa annabi na alkur'ani na mu'jiza da kuma taimakonsa da yake akan wanda ya niyan cutar da shi, da irin abin da Allah ya hore manzon Allah in zai tafi yaƙi kowa zai shiga cikin firgici, da irin abin da Allah ya hore wa annabi na jefa tsoro a zuciyar makiyansa sallallahu alaihi wa sallama. ولولا ذلك لم انقادت تلك الأمة العظيمة التي كانت في غاية الجهل والتوحش منأكفة على عبادة الأصنام. بعدين wannan abubuwan da Allah ya tara wa manzon Allah ba, da wayannan al'ummatai masu taurin kai, jahilai masu bautan gumaka, da wasu su basu sallama wuya sun mika sun bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sun ji tsoron badishansa in yace zai yi riko ya zama suna tsoro ba. غارقة في بحار الدلال والطغيان حتى أن نفس قومه الذين كان يجب عليهم نصرته والإسراء إلى الانقياد إليه كانوا أعظم أعدائه وبذلوا أقصى ما في وسعهم في محاربته وإذايته وتنفير الناس منه وتعلبوا علاقته وهو بينهم ضعيف مستضعف وكلما زادوا في أذاه زاد إقدامه على تبليغ رسالة الله ودعائهم إلى عبادته ta'ala wahdahu wa tarki ma kanu alaihi min ash-shirki wad-dalal. To wannan a takaice wannan khalfiya ne da yake bada tarihi game da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a farkon rayuwarsa, wanda insha Allah za mu takaito a nan wajen. Mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da farkon rayuwarsa, da irin yadda ake neman a cutar da shi, ake neman kai shi zuwa ga lahira, amma duk lokacin da aka cutar da annabi sai ya kokari ya ƙara
ta nan ne kuma zai kira ga al'umma sannan kuma su kara yin biyayya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Insha Allah anan za mu tsaya karatunmu na gaba za mu tashi muna kiran san karatu na 1 2 3 insha Allah dai zama mun yi khatma wannan littafi a satin da za mu shiga na gaba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kara girmama annabi a zuciyarmu, ya yafe kurakuranmu, ya yadda da ayyukanmu, ya hada zuciyarmu baki daya, ya shirya al'ummar musulmi baki daya kafataninmu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أتم لنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.